subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni dan Najeriya ne, kuma daga Najeriya nake, dan kasar Niger State da tilo kuma cikin Niger State. Kawai da ake kira gawa cikin da tilo kuma nan ne kawai da kuma mun shirye jami'a. Ni bari fede wannan shi ne bidiyo na 48. To na zo garin Lagos ne domin saboda neman kana sarai. Saboda kana zama ga Lagos a gokwai wallahi Lagos da masallaci a sa Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallacin nan da za ku tare da sanana shine sai da su sauka wannan shine sanana. To yau din shi ne wato halayyar Kaaba. Ɗakin Allah maka shi ne halayyar musulman zamani. Halayyar da Kaaba ake yi, ma'ana halayyar Kaaba shi ne halayyar musulman zamani. Idan da ce musulman zamani sun tafiye da al'amarin Allah da kyau, to ba za su rufe Ka'aba da bakin kaya ba. To kaga halayyar sawul Ka'aba ka sawul muslimina fi hadhihi al-ayyam. Allah rabci ke halayyar Ka'aba shi ne halayyar musulman zamani. Me yasa kuke rufe Ka'aba da bakin kaya? Bayan da kike sake, me yasa kuke rufe Ka'aba da bakin kaya? Kaga ko su waye za su sa bakin kaya a ranar kiyoma? Ashabu shimal, waɗanda suka zaɓi makansu hannun hagu tun daga nan duniya, su ne za su sa bakin kaya a ranar kiyoma. Kuma su ne waɗanda za su shiga jahannama. Kaga ne ta me yasa kuke rufe Ka'aba da bakin kaya? Dan saboda ba ku abin umarnin Allah, yadda Allah ke. Halayyar Ka'aba shi da halayyar musulman zamani. Kaga ne ko Allah ya ba mu doka a cikin suratul Isra'il. Yace wala taj'al suratka, kada doka karshe ya ba mu doka uku a sallah. Yace wala taj'al suratka, kada ka bayyana sadaka, ma'ana kada ku bayyana sadaka. Doka na farko kenan. Doka na biyu ce wala tuqadiya, kada ku bayyana sadaka, ma'ana kada ku bayyana sadaka. Doka na ku sai ce to wa mutaki bayyana zalika sadaka, kuma anya tsakankana ka. To wannan hanya tsakankana ka sai Allah sai faɗi a cikin suratul Anfal aya na 24 karshe ayi sai ce to wa allamu anna Allah yakinun bayyana mana. Kusan ce Allah shine ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki. Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciyar. Wa alamu anna Allah yakinu, Allah shi ne ke zuwa tsakankanin. Sai ba mu doka cikin suratul Isra aya na 10 karshen aya sai ce to wabta gi bai da zalika sabila, kuma hanya tsakankanin. To sai gashi ku gani ko to wannan hanya tsakankana kana shi ne hanya da Allah ya zaba mana. Asalla ya ce mu je tubo shi ne kai baka bayyana ba sanan kun kai boye ba, sai mutum ya zo kusa da kai zai ji kamar wane karatu yana karatu zai zama to haka shine alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kagar ba bayyana ko boye ba, sai mutum ya zo kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. To wannan shi ne barai, wannan shi ne hanya tsakanin, shi ne hanyar da Allah zaba da, wannan kuma shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne barai mafi kyau da sharqai, wanda Allah sai ya faɗi a cikin suratul Zumar aya na 18 yace allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika humullahu ulaika humul albab. Yace wadanda suka saurari kalma sa da suka babbara mafi kyau daga cikin shi, wadannan su ne Allah ya shirya, wadannan su ne masu faita. Kaga alqur'ani kalma Allah. To idan ku saurari alqur'ani, idan ka saurari alqur'ani, idan musulmai suka saurari alqur'ani, sa'annan suka babbara mafi kyau daga cikin alqur'ani, to kun ga ne hanya tsakankana ka da shi da hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne barin mafi kyau daga cikin alqur'ani. To sai Allah sai ya ce mana wala taj'al suratka, kada ku bayyana salam. Doka na farko kenan. Wala tuqabida, kada ku bayyana salam. Doka na ku sai ce to wa mataki bayyana zalika sura, kuma hanya tsakankana ka. Kaman kai ne misali ka ga ma dan uwanka cewa kada kai wannan amma yi wannan. Allah ya mana talla yace wala taj'al suratka, kada ku bayyana salam. Wala tuqabida, kada ku koyi wa mataki bayyana zalika sura, kuma hanya tsakankana ka. Sai gashi na musulmai na zamani suka je kun gani abin da suke sabani alƙur'ani, suka bayyana sanar suka koyi. Malama arabiya suka ce ku je ku bayyana ku je koyi.
Allah ya ce wala tajal sunatka kada ku bayyana sallah suka je suka bayyana shi ne sallah su bai fara sallah magana fara sallah shi Allah ya ce wala tuqabida kada ku bayyana sallah a sai suka je suka koyi shi ne sallah zuhri sallah asri fara sallah magriba fara sallah isha to Allah sai ya ce kaga ni su kaga saba to kaga bayyana da koya da musamman zamu sai sallah babu shi a cikin alƙur'ani saboda haka alƙur'ani ya tankado su ya jefa masa da kayan su to doka nan ku da Allah sai ba mai ce wa mataki bai da zalik sabila ku ba hanya tsakan kana kana babu malami da ta bayanin wannan to wannan suna nuna mana cewa annabi bai isa da wani sakon bane bane ke to kun ga abin da suke sabanin Qur'ani to shi yasa suke jin dadin rafa Ka'aba da bakin kaya haka ma daga sallah har azumin har haka yake sabanin Qur'ani kun ga dake da suka zo malaman arabiya suka ce da za su aje me yasa kuke rubuta Ka'aba da bakin kaya sai suka ce zamanin annabi ne larabawa ba su san bakaken fata shine kawai rana daya suka waye gari suka kawai Ka'aba ya koma baki Allah mai da Ka'aba baki daga nan shi kenan kawai saratin rufa Ka'aba da bakin kaya ke suka yi muku ƙarya kun ga dake ai gashi nan kun rufa Ka'aba da bakin kaya to suwa za su sa bakin kaya ranar kiyama ashabu shimal za su sa bakin kaya su ga jahannama to sai gashi nan sallan ku da kuke yi sabanin Qur'ani Allah ya ce wala tajasara kada ku bayyana wala tu kabida kada ku koyi kada ku bayyana ku boye wa bata ki bayyana zaka kuma hanya ta kana ba malami da ta bayani wannan suna nuna mace annabi ya sarrafa sakon kun gani sabanin Qur'ani Allah ya ambaci kanshi a cikin suratul zumar Allah ya ambaci kanshi cewa ya saukar da hadisin sa mai kyau a cikin suratul zumar aya na 23 yace Allahu nazzala al-ahsana hadisa Allah ya cikin cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau shi ne alƙur'ani ɗarko shi ne alƙur'ani to da zaran kai musulmi ka fahimta cewa hadisin Allah shi ne alƙur'ani da rasa ya kwa annabi da shi kaga daga lokacin da kai da kanka ka gane cewa gabaki ɗaya da ake cewa annabi na da hadisi bai da wani hadisi sai dai wannan da Allah sa aiko shi dan saboda bai taba yiwu ba zai taba yiwa bane Allah mahalicin duniya gabaki daya mahalicci ya halicci annabi ya saukan mashi da hadisi ya masa wahayi ya saukan mashi da hadisi domin saboda yazo ya isa da sako ya zo ya mana gargadi ya bada bishara ya yi jihadi saboda ku suna Allah kawai maimakon annabi ya je isa da sako na kawai sai annabi sai dai mai da kai shi ubangiji ya je samu hadisi ne dan saboda Allah ya sauka Allah yana halitta ya halicci annabi ya sauka mai da hadisi domin saboda zai sa sako idan annabi ya kasance da hadisi na shi me annabi ya koma kenan ubangiji wannan kuma shi ne malaman arabiya suka mai da annabi daga nan kuma kwakwaron hujja da gane cewa malaman laraba sun mai da annabi ubangiji Allah ya ce a cikin Qur'ani ya ce wala tajal salatka kada ku bayyana sallah wala tukhabida kada ku koyi wa bataki bayyana zarisa ko ba hanya tsakankana kana sai aka ja ka rubuta cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda malaman arabiya suka ruwaito suka yi ba annabi kare aka ja ka rubuta ku je ku bayyana sallah ku je ku koyi wannan hadisin nan bayanin alqur'ani yake baya bayanin alqur'ani amma sabanin qur'ani kun gani a cikin hadisin Allah shine alqur'ani da Allah sai sauka da annabi yace zai rubuta cewa wala ta ja tsarka kada ku bayyana sallah wala ta kada ku koyi wa mutagi bayyana zalika sabila ku ba hanya tsakankana kan sai aka ja ka rubuta cikin wannan hadisin da aka rawaito na ma wato da aka ce ma annabi sai aka rubuta cikin hadisin annabi cewa ku je ku bayyana sallah ku je ku koyi ba sabani qur'ani wannan ke to sai Allah sai ya bada cikin suratul zumar aya na 20 ce Allahu nazzala al-ahsana al-hadisa kitaban mutashabihan masaniyan taksha'irun min qulubul ladina yakshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil fama lahu min had Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisansa mai kyau
barayin shi na kama da juna wurin kyau kuma da wurin gaskiya masa ne yana maimaita juna fata wanda suke tsoron Allah yana girgire wurin karanta kuma da wurin jeshi masa nan fata sa zuciyarsa yana laushe wurin tunan Allah wannan shine shirya Allah yana shirya wani gada ba ga wanda Allah ya karkata gare shi ba shirya ka gani Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kai cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau kun ga ayat ma'ana duk littafai da Allah sai ku annabawa da shi gabaki daya shine Allah sake kira hadisi to a lokacin a zamanin annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sunan hadisin Allah wanda Allah sai ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani shine Allah ke kira alqur'ani shine muke kira alqur'ani haka da kuma a zamanin annabi Isa alayhi salam sunan hadisin Allah wanda sai ku annabi Isa alayhi salam shine Allah kira injila shine muke kira injila haka da kuma a zamanin annabi Dawud alayhi salam sunan hadisin Allah wanda sai ku annabi Dawud alayhi salam da shi shine zabura shine Allah ke kira zabura shine muke kira zabura haka da kuma a zamanin annabi Musa alayhi salam sunan hadisin Allah wanda sai ku annabi Musa alayhi salam da shi shine Allah ke kira at-taura shine muke kira at-taura har zuwa zamanin annabi Ibrahim har zuwa zamanin annabi Nuhu har zuwa zamanin dimba annaba wanda sai ku har zuwa zamanin annabi Adam ku gani ko to ne ke ta sai Allah sai ya halicci annabi ya saukan masa da hadisansa shine alqur'ani ya aike shi domin saboda ya zo ya isa da sako ya zo ya mana gargadi ya bada bishara ya yi jayan sauran ka suna Allah maimakon annabi ya je haka kawai sai annabi sai ya je samu hadisi nashi a cewan ma'ana ya mai da kanshi ubangiji ya samu hadisi nashi a cewan malaman arabiya don saboda malaman arabiya sun mai da annabi ubangiji abinda suka ke to nan wurin ku gani alhalin annabawa Allah idan suka zo abinda annabawa suke yi fassara hadisin Allah suke duk kalami da ya fita a baki annabi gargadi da ya maku bashara da ya wato sako da ya bayar gargadi da ya maku bashara da ya baku jihadi da ya saba ɗauka suna Allah ga baki ɗaya fassarar hadisin Allah ne shi da alƙur'ani dai kai ma idan ka ɗauki hadisin Allah shi ne alƙur'ani kai wa'azi kai gargadi wato ka bada sako kai gargadi ka bada bashara kai jihadi saba ɗauka suna Allah ka gani da kake fassara da kake bayani kana fassara kaga da fassara hadisin Allah kenan kake to yin haka kaga yin haka kaga ni ka bi sahu annabi abin da ake kira sahu annabi kenan koyi da annabi da kai kenan yin haka kaga koyi da annabi kenan fassaran abin da ake kira koyi da annabi kenan bayan haka nan kuma zamanin annabi hadisi guda ɗaya ne tal a duniya ba su ma yadda ma an yi wato an raba da shi ba a duniya an bar shi kadai a duniya hadisin Allah an sahabbai gaba ki daya shi ne alqur'ani to kun gani ta sai malaman arabiya suka rawaito hadisi nasu suka yi ma annabi ƙarya suka dauki hadisi nasu suka kisanta shi da hadisin Allah shi ne alqur'ani kwakwar hujja da wagan cewa su ma annabi ƙarya ku gani duk rawahu al-hamu rawahu tirmidhi rawahu al-muslim duk rawahu ibn abbas duka ibn da suka rawaita hadisi suka rubuta qala rasul cewa annabi ya ce a farko hadisi nasu sai ka ce idan ka zaba da annabi Isa alayhi salam za ka ga hadisi da aka rawaita ka ce qala rasul Isa idan ku akwai hadisi da aka rawaita ka ce qala rasul Isa to ku nuna mani amma hadisin Allah shi ne injila wanda Allah sai ku annabi Isa alayhi salam shi yana nan duniya ne yau Allah kuma ya ce wahdahu la sharika lahu wato mu bauta masa gare sai ka ce idan ka je zamanin annabi Dawud alayhi salam za ka ga hadisi da aka rawaita ka ce qala rasul Dawud idan ku akwai hadisi da aka rawaita ka ce qala rasul Dawud to ku nuna mini amma hadisin Allah shine zabura wanda sai ku annabi Dawud alayhi salam da shi yana nan duniya har yau kuma Allah ya ce wahdahu la sharika lahu mu bauta masa shi gare sai ka ce idan ka je zamanin annabi Musa alayhi salam za ka ga hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Musa idan ku akwai hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Musa to ku nuna mini amma hadisin Allah shine at-taura wanda Allah sai ku annabi Musa alayhi salam da shi yana nan duniya har yau din Allah ya ce kuma wahdahu la sharika lahu mu kadai da shi kadai sai ka ce idan ka je zamanin annabi Ibrahim alayhi salam za ka ga hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Ibrahim idan ku akwai hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Ibrahim to ku nuna kun ga kwakwar hujja da cewa su wato sun ruwaito hadisi nasu su zo sun kisa tashi da hadisin wato kwakwar hujja da cewa sai ma annabi kariya kenan qala rasul
to wannan hadisi da suka rawaito suka yi ma annabi kana suka ce qala rasul sai suka dauki hadisin nan suka zo suka kisanta da hadisin Allah shi da alqur'ani to kokwarin hujja da zaka ce sun dauki hadisi na sun kisanta shi da hadisin Allah shi da alqur'ani ka gani duk rawahu al-abu hurairah rawahu buhari rawahu tirmidhi duk rawahu al-muslim duk rawahu abu tawad duk rawahu da suka rawaito hadisi nasu kana gama karanta hadisi nasu ko ka so ko ka ji dole ne ka ce wannan hadisi wannan rawahu ya so ya daidai da wani ayat cikin alqur'ani ko ya so ya daidai da wani ayat cikin alqur'ani zaka ce haka dan saboda ma musulmai sai da kai zaka faɗa haka zaka ce wannan hadisi da wannan rawahu ya rawaito ya so ya daidai da wani ayat cikin alqur'ani ko yana daidai da wani ayat cikin sura da cikin alqur'ani ko ya so ya daidai da wani ayat cikin hadisin Allah shi da alqur'ani to kaga magana ka faro daga nan wurin sa'an sai ku cika magana saboda haka sai ku cika magana saboda haka shi wannan rawahu wanda ya rawaito wannan hadisin nan yayi daidai da waye gani kuna cewa yayi daidai da Allah kaga wannan shirka kenan laifi da Allah bai yahi doki hadisin rawahu kun kisa tai da hadisin Allah idan ga rawa ka doki hadisin Abu Hurairah kana gaba karanta shi ko ka so ko ka ki dole ne ka ce wannan hadisin Abu Hurairah yayi daidai da wani ayat cikin Al-Qur'ani zaka ma faɗa ka dan saboda musulmai sai ya dare kai zaka dauki hadisi Abu Hurairah ka kisa tashi da hadisin Allah shi da Al-Qur'ani zaka ce abu wannan hadisi Abu Hurairah ya so ya daidai da wani ayat cikin Al-Qur'ani ko yana so ya daidai da wani ayat cikin sura da cikin Al-Qur'ani ko yana so ya daidai da wani ayat cikin hadisin Allah shi da saboda haka sai magana ku faru sai ku cika wannan magana saboda haka wannan rawahu ne ya rubuta wannan hadisi na yayi daidai da waye gani kuna cewa yayi daidai da Allah kun ga shirka ke dan laifi da Allah bai yahi to kun gani ko fara hujja da wakari cewa sun ruwaito hadisi na sun kisa ta da hadisi wannan ke nasana kuma sai Allah sai fada cikin suratul nisa'i aya na 85 ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera ba ku gani Allah ce ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana wai shin ba ku karanta qur'ani ne ku gano cewa idan daga wani baccin Allah ne walau kana min inda ghayri allahi idan daga wani bacci Allah ne lawajadu fi ikhtilafan kaseera za ku tare da kurakurai da dama cikin shi ba ku karanta Qur'ani ku gani in daga wani baccin Allah ne to da kun tar da za ku tare da kurakurai da dama cikin shi amma dan saboda hadisin Allah shine alqur'ani daga Allah subhanahu wa ta'ala yake yasa ba za ku tare da ba za ku tare da wani kuskure a ciki ba ba za ku tare da wani gyara a ciki ba ba ku tare da wani kurakurai a ciki ba kaga Allah ya bada cikin suratul Taha yace ya la yadulla rabbi wala yansa Allah bai kuskure kuma sa'an bai mantawa kun gani ki to amma rawa wanda suka rawaito hadisi nasu suka yi ma annabi kana suka kisa hadisi nasu da hadisi Allah shi da alƙawari ذكر رواه أبو هريرة رواه البخاري رواه الترمذي رواه المسلم رواه أبو طالب ذكر رواه ابن عباس ذكر ابن wanda suka rawaito hadisi nasu suka fara hadisin da cewa qala rasul cewa annabi ya ce sa'an nan idan ka je cikin hadisin wannan rawahu kana gama karanta shi kana zuwa cikin wannan hadisin wannan rawahu maimakon ka tada bayani iri daya za a ga magana ya saba ka gani kurakure ke kai magana ya saba idan karanta hadisi Abu Hurairah kada ya hadisi Muslim domin sai ka tada Abu Hurairah za ka tada Abu Hurairah ya ce wani abu nan sai ka je cikin hadisi Muslim ya ce a ba haka yake magana yake idan karanta hadisi Buhari ka je hadisi Abu Talib dan saboda ka tada magana iri daya zai ce ma wato Buhari na faɗa wani magana nan kana zuwa cikin Abu Talib zai ce a ba haka yake magana yake gani ko idan karanta hadisi wannan rawahu sai ka je hadisi wannan rawahu domin saboda ka tada magana iri daya za ka ga magana sun ya saba ka gani kurakurai ke gyara kurakurai to idan hadisansa gabaki ɗaya idan ainihin maganar annabi idan ainihin annabi ne faɗa duk abin da ke cikin hadisansa gabaki ɗaya to gabaki ɗaya hadisansa gabaki ɗaya zai zama to iri ɗaya duk magana da ke cikin hadisansa zai zama to iri ɗaya idan ainihin annabi ne ce duk abin da ke cikin hadisansu to gabaki ɗaya zai zama to iri ɗaya idan suka sa kalar su zai zama to iri ɗaya amma dan saboda shirye ƙarya ne akan annabi Muhammad Rasulullah shi yasa kake ganin hadisan su kake ganin ya yake saba da juna maganar wannan da ke hadi a cikin hadisin ya saba da ko kuma ne ko wanda ke
ta daga nan Allah ya faɗi cikin Qur'ani hadisansa da ya aiko annabi da shi, ya halice annabi ya aiko shi da hadisi ya ce kada mu bayyana sallah, kada mu ɓoye, wala ta jar suratka, kada ku bayyana sallah, wala ta gada, kada ku ɓoye, wa ba ta ƙi bayyana za ta za ku ba hanya tsakan gana kan. Sai gashi na yau musulmai, sai gashi na yau a cikin hadisan annabi Muhammad da aka rawaito aka ma annabi ƙarya aka ji aka rubuta cewa ku je ku bayyana sallah ku je ku ɓoye. Wannan hadisan nan bayanin alƙur'ani kai magani bai bayanin alƙur'ani, amma sabanin Qur'ani. Allah ya ce mu ɗauko azumi mu, wato mu ɗauki azumin mu bayan sallah asuba lokacin sama ke bulbulbulu, mu sha azumi bayan sallah magariba kafin sallah sha lokacin sama ke bulbulbulu. Ta lokacin da sama ke bulbulu shine hanya, shine bare nan ku da charkwani, shine hanya kana kana, shine hanya da Allah zama da shine hanya. Amma sai gashi nan yau din nan sai gashi nan mu waye gari muna ɗauko azumin kafin sallah asuba lokacin sama ke taro shi, sannan kuma mu sha azumi kafin sallar magariba lokacin da rana ya boye, ma'ana rana nan kaga mun dauko azumi da dare mun sha da rana, kaga ne wannan bayani alƙwani ke sabani alƙwani. To game da azumin nan idan muka je cikin suratul baqara aya na 187 ayan yace wa kulu washrabu, kasha yace wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr summa atimmu siyama al-layl, yace ku tsaye da ci da sha lokacin da layi yake to tsakanin farin da baki na fiti, wannan shi ne bayan sallah asuba lokacin sa ke bulbul. Sana ya ce sun matin masu ya mai lalle ku sha ku lokacin da dare ya ware, shi ne kuma bayan sallah magana kafin sallah sha lokacin sama ke bulbulbulu, kaga daidai lokacin da ɗauko azumuka daidai lokacin da ka sha azumuka ko ƙwara hujja game da ka. Kun ga idan ka kalli sama na da yanayin haske da yanayin duhu da yanayin lokacin da sama ke bulbulu, kun gani ko ƙwara hujja game da rabuwan Qur'ani kashe kuke. Ta idan ka zo ɓarin Qur'ani idan sama na tare da hasken shi gabaki ɗaya, kun gani wannan daga safe yana ɗauka daga safe zuwa yamma, kun ga lokacin da yana da tsawo, lokacin da yana ɗauka awoyi kusan awa 12, kun ga lokacin da yana da tsawo yana da faɗi, kun ga wannan shi ne ɓari ɗaya da charkwani. Sannan idan sama na tare duhun shi yana ɗauka daga dare zuwa wayan gari, to kun ga lokacin da yana tsawo yana wato lokacin da yana ɗauka awoyi kusan awa 12, kun ga lokacin da yana da tsawo yana da faɗi, wannan shi ne ɓari ɗaya daga charkwani. Amma idan sama na bulu lokacin sama ke bulu lokacin nan mintuna ne, yana ɗaukan mintuna ne, kun ga lokacin nan bai da faɗi siriri ne. To wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin alƙur'ani, wannan shi ne hanya tsakankana haka na, wannan shi ne hanyar da Allah ya zaɓa mana, hanya tsakankanin fari haske da duhu, hanya tsakankanin fari da baki. Wannan shi ne lokacin da Allah sai ba mu cewa mu dauki azumi, wannan shi ne layi da yake to tsakankanin fari da baki na alfajiri lokacin sa muke bulbul, lokacin da shi ne bayan sallah suwa lokacin sa muke bulbul, dan saboda lokacin da mintuna da lokacin da bai da fadi siriri ne, to lokacin da Allah sai ba mu cewa mu tsere ci sha mana mu dauki azumi. Sannan kuma lokacin shi ne bayan sallah magariba kafin sallah sha lokacin sa muke bulbul, to lokacin sama ke bulbul, kaga daidai lokacin da ka azumka daidai lokacin da ka sha azumka, to lokacin sama ke bulbul. Wannan shi ne ɓarayi na ku da tar kwani, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya da Allah zamana, wannan shi ne hanya Allah dai ba mu cewa mu dauki azumi mu sha azumi. Amma sai gashi nan yau mun wayi gari malama arabiya suka ce su ku je ku dauko azumin ku kafin sallah asuba, lokacin da kai idan ka kalla sama kai ka shaida maka cewa sama na ta doki, kaga kun dauko azumi daga du daga nan sai suka ba ku cewa ku sha azumin ku kafin sallar magriba. Sai Allah sai dai bayani lokacin sallar magriba a cikin suratul Suwad aya na 35 yace fa qala inni ababtu hubban khairan azkir rabbi hatta tawarra tijab, yace ina son kuna dokuna na fiye da tunawa Allah tun daga asar har zuwa lokacin da wasa ya kare, lokacin da rana ya boye. Tawarra tijab shine lokacin da rana ya boye, shine kuma lokacin magriba idan ku kalla yamma za ku ga rana ya shige, kuna ganin jajjajen rana, lokacin nan rana ya ɓoye, ma'ana rana na nan. Ko ka gani malama arabiya suka ce musulmai mu ɗauko azumi kafin sallah asuba, lokacin idan ka karsa sama kai ka shaida maka cewa sama na ta doshi, kaga mu ɗauko azumi daga a cikin duhu, ma'ana da daddare ki. Sa'an suka ce mu sha azumi kafin sallah magriba, sai Allah sai dai bayani lokacin sallah magriba yace tawarra atrija, rana ya ɓoye, ma'ana rana nan. Ko kaga mun ɗauko azumi da daddare mun sha da rana. To kaga wannan
babu shi a cikin Qur'ani. Wannan me yake sabanin Qur'ani, babu shi a cikin Qur'ani. Saboda haka Al-Qur'ani ya tankaro su ya jera masa da kayan su, kaga sabanin Qur'ani. A inda zaka samu wannan mu dauko azumin da daddare mu sha da rana cikin hadisan annabi ne wanda aka rawaito aka ma annabi kare, dan da za ku samu mu sabanin Qur'ani. Sai idan malama sai suka zo sai cewa hadisi annabi sai bayani Al-Qur'ani, a kai ke bayani Al-Qur'ani ku kadi sabanin Qur'ani. Bai bayani Al-Qur'ani lokacin da Allah sai ba mu ni cewa mu dauki azumin sha azumi a cikin Al-Qur'ani shine lokacin da sama ke bulbulu bayan sallar asuba. Dan su lokacin da shine layi da yake tsakanin fadda bakina fiti. Dan saboda lokacin da mintuna ne, lokacin da bai da fadi siriri ne, lokacin da kuma shine bayan sallar magariba kafin sallar sha lokacin sama ke bulbulu, kaga daidai lokacin da kwarkwa azuma daidai lokacin da ka sha azuma shine ke cikin Al-Qur'ani. Wannan kuma shine barayi nan ku da cikin Al-Qur'ani, wannan shine hanya tsakanin ka, wannan shine hanya da Allah zaba da wannan shine hanya Allah. To wannan ke to ko gane to azaban mu sabanin Qur'ani, to sallar mu sabanin Qur'ani, azum sabanin Qur'ani, ba abinda Allah faɗa cikin Qur'ani bane muke yi. To me ya rage musulman duniya za su yi da za su daɗaɗa ma Allah, da zai daɗaɗa ma Allah? Me ya rage? Tunda dai azumin mu Qur'ani yayi waje, wato sallan mu Qur'ani yayi waje da shi da muke yi, azumin ma da muke Qur'ani yayi waje da shi. To me ya rage musulman duniya za su daɗaɗa ma Allah ne, za su daɗaɗa ma Allah? Me ya rage za su yi da har zai daɗaɗa ma Allah? Ka gani ko wani ke haka nan kuma suka je suka magana ma da suka ce wai a cikin Al-Qur'ani wai babu mai ta so ko lokacin Allah cikin Al-Qur'ani sai da taimako hadisi ne za mu sadaka wannan. Ka gani ko zancen banza zancen to duk wanda ya imani da cewa inda suka ce wai babu mai ta so ko lokacin Allah a cikin Al-Qur'ani sai da taimako hadisi ne za mu sadaka wannan, to duk wani wanda ya imani da wannan ya tabbata maka cewa ya imani cewa hadisin Allah shine Al-Qur'ani bai cika ba. Kuma sa'an nan suka ce babu rakawai sallah cikin Al-Qur'ani sai da taimako hadisi ne za mu sadaka wannan. To duk wani wanda ya imani da abinda malaman Arabiya suka ce haka, to ka tabbata maka cewa ka imani da cewa hadisin Allah shine Al-Qur'ani wanda Allah sai ya kwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi bai cika ba. Wannan ke to amma Allah ya cika Al-Qur'ani. Wannan kuma maimaita so ko lokacin Allah yana wurin rabuwan Qur'ani kashi uku, irin min rabuwan Qur'ani kashi uku an tare shi. Sa'annan kuma maimaita raka sallah, idan ku Allah raka sallah yana daga cikin fassara na biyu na Al-Qur'ani daga Fatiha zuwa na shine nambobi da muke kirge da su. Nambobi da muke kirge da shi da fassara na biyu na Al-Qur'ani daga Fatiha zuwa Nas. Wannan kuma idan ka je cikin suratul Nisa'i aya na 3 zaka tarar da Allah ya ambaci nambobin raka sallah. Idan kuma ka je cikin suratul Fatir aya na 1 zaka tarar da Allah ya ambaci nambobin raka sallah. Wani ko to duk wani wanda ya imani cewa maimaita sau ko lokacin Allah babu shi a cikin Al-Qur'ani, ko raka sallah babu shi a cikin Al-Qur'ani, sai ya taimako hadisi ne za mu san duka waɗannan. Yadda malaman Arabiya suka ce ka tabbata mu cewa kanka cewa kai wato kun yi imani cewa hadisin Allah shine Al-Qur'ani bai cika ba. To amma Al-Qur'ani Allah ya cika Al-Qur'ani. Barin ba ku kwarar hujja. Kaga idan ka je cikin suratul Hijr aya na 9 Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mun sauka da zikiri sa na mun kare shi daga magana banza. Mun sauka da zikiri sa na mun kare shi daga magana banza. To ku tabbata cewa Allah ya kare Qur'ani karewa. Kaga idan ka je cikin suratul Mudaththir aya na 30 yace alaiha tisatira. Akan ta akwai 19, akan shi akwai 19. To ya za ku gane cewa fassara akan shi akwai 19? Kun ga bai da wuya. Idan ka je cikin sura da ke cikin Al-Qur'ani za ku tarar da bismillahir rahmanir rahim akan kowace sura. To idan ka kirga harfin bismillahir rahmanir rahim za ku kashi guda 19. Wannan shine malaiku 19. To kun ga fassara akan shi akwai 19. Akan ta akwai 19. To kuna gaba kirga harfin bismillahir rahmanir daga nan sai ku kirga sura da ke cikin Al-Qur'ani daga Fatiha zuwa Nas. Za ku ganshi 110. To kuna gama kirga sa da sai ku dauki malaiku 19 ku ce sau nawa za a samu malaiku 19 a cikin 110. Za a same shi sau 6. Daidai babu ƙari babu rage babu gyara babu rage. To kaga wanda ya nuna maka cewa Qur'ani ya cika kuma Allah ya kare kasa. To kai baka saka tawo da wani sura naka ba. Ka ƙara mana Allah wannan sa mata cikin Qur'ani sa kuma kai baka saka dake.
haka nan kuma kai baka saka to da wani aya naka ba ka ƙara man Allah wanda Allah sa mata cikin alƙur'ani sannan kuma kai baka sirri haka nan kuma kai baka saka to da wani kalma naka ba ka ƙara man Allah wanda Allah sa ya mata cikin alƙur'ani sannan kuma kai baka saka rage haka nan kuma kai baka saka to da wani alfa naka ba ka ƙara man Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata cikin alƙur'ani sannan kuma kai baka saka rage sa'annan kuma kai baka saka to da wani dugo naka ba ka ƙara man Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata cikin alƙur'ani sa'annan kuma kai baka saka rage ba ka gani hujja kwakwara da zaka cewa alqur'ani ya cika kuma Allah ya kare ka to nake saboda haka duk wani wanda ya yi imani da cewa nambar rakawai wato maimaita su uku lokacin Allah babu shi a cikin alqur'ani koko raka'an sallah nambar raka'an sallah babu shi a cikin alqur'ani sai da taimako hadisi ne za mu san daga wadannan to ka tabbata maka cewa kai imani da cewa hadisin Allah shine alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam da shi bai cika ba kuma kwakwara hujja na baku game da qur'ani Allah ya cika alqur'ani qur'ani cikakke ne to ne kenan to ku gani ko idan wani kallon duk abin da musulmai suke a zamanin sabanin qur'ani to halayyar ka'aba shi ne halayyar musulman zamani me yasa kuke rufe ka'aba da bakin kaya su waye za su sa bakin kaya a ranar kiyoba su ne waɗanda suka ashabu shimal waɗanda suka zaɓa kaso hannu hagu su ne za su sa bakin kaya su shiga cikin jahannam wannan ke to kun gani kuma idan kuka kalla duk abin da muke sabanin qur'ani to wannan gargadi ne ga musulman duniya ga baki daya abin da kaya da za ku rufe Ka'aba da shi shine kore kaya da za ku rufe Ka'aba da shi ne kore kuma ilimi da ke bayan haka nan bai da ƙarshe ku gani ko kaya da za ku rufe Ka'aba da shi shine kore ga nan kore kayan da za ku rufe Ka'aba da shi da kore kaga kore don saboda waɗanda za shiga aljanna wani kaya da za sa kore waɗanda su ne kuma duniya da suka zaɓa maka su ashabul yamin waɗanda suka zaɓa maka su hannun dama ke kuma idan ka tarar su ne zaka tarar da suke bin hanya tsakankana kana hanyar da Allah zabana a sallah a azumi a hukunta duk wani al'amura suke bin umarnin Allah yadda Allah ke so daidai ne ke so yadda Allah fari cikin Qur'ani haka suke bi inda Allah ce wala tajatu zalika kada ku bayyana sadaku wala tuqada kada ku boye wa bata gi bayyana zalika sadaku ba hanya tsakankana haka nan to wannan hanya tsakankana kana shi da kuma Allah fada cikin suratul anfal aya 24 da hudu karshe aya yace wa'lamu anna allaha yahinul bayna man aqrabi kusan Allah shi da ke zuwa tsakankanin zuciya da shi Allah shi da ke zuwa tsakankanin sai ya ce mu ba hanya tsakankana kan to kun ga hanya tsakankana kan sai ya ce to wa bata gi bayyana zalika sadaku kuma hanya tsakankana kan to kaga hanya tsakankana kan shi da hanya Allah to waɗanda suke bin hanya tsakankana kan hanya Allah su ne suka zaɓi maka su ashabul yamin wanda suka zaɓi kasa hannun dama to waɗannan kuma su ne za su sa kaya kore su shiga wanda za su shiga aljanna ke za sa kaya kore to saboda haka Ka'aba riga da za ku rufe Ka'aba da shi ne kore gani shi yasa na dauki gaji kore kaya shi za ku rufe Ka'aba da shi idan Allah ya so abubuwa za su tafi daidai riga da za ku rufe Ka'aba da shi ne kore idan Allah ya so abubuwa za su tafi daidai kuma koren nan da kuka rufe Ka'aba da shi wannan wato kaya kore wannan shi da ke wato alama ne da za ku gane idan zamanin nan suna bin umarnin Allah fiye da wannan zamani wato zamanin nan suna ma Allah tarbiyya fiye da wannan zamani don saboda idan kayan da kuka rufe Ka'aba da shi ya kasance kore ya fi na wannan zamani ya kasance kore ya fi wannan zamani kaga kai ne zaka tattara maka ce
ku duba wannan kaya da waɗannan zamani suka rufe Ka'aba da shi ya kasance kore fiye da na wannan zamanin. Wannan ya nuna cewa suna bin umarnin Allah fiye da wannan zamanin ke, suna bin dokokin Allah yadda Allah ke so fiye da wannan zamanin kenan. Kai mu ma ya kamata mu dage da bin umarnin Allah yadda Allah ke so, daidai ne ke so. To kaga ko to kore har zamani to kaga ko to wannan kuma zamani shine Allah da cikin suratul waqi'a aya na 40 yace wasallatun min al-akhirin, yace wadanda za su kasance a hannun dama za su same su dawa, wato za su kasance a zamani na kashi. Wasallatun min al-akhirin, wato wadanda za su kasance a hannun dama za su same su a zamani na kashi. Ma'ana akwai zamani da za su zo su tabi umarnin Allah inda Allah ke so, daidai ke so. To kaga ne koren Ka'aba na za ga ana rufe abin da to alama ne za ku gane cewa wannan zamanin sun fi zamanin nan bin umarnin Allah inda Allah ke so. Kun gani ke to wannan rufe Ka'aba da kaya kore, kun gani ilimi da ke bayan shi bai da ƙarshe. Wato rufe Ka'aba, halayyan Ka'aba shi ne halayyan musulman zamani, wato ilimi da ke bayan shi bai da ƙarshe. Ka gani ko halayyan yau din nan shi ne kuma abin da ke faruwa yau din nan. Halayyan yau din nan, rana na yau din nan da Allah ya halitta shi ne kuma abin da ke faruwa yau din nan. Ka gani ko halayyan malaman arabiya shi ne kuma abin da suke yi. Shi yasa Allah ya ce wai a ranar Iyoba waɗanda suka yi ma Allah ƙarya zai za su gan shi a fuskarsu, ƙarya da suka yi zai bullo a fuskarsu. Halayyan malaman arabiya shi ne abin da suke yi. To haka nan bai tsaya nan ba, halayyanka shi ne abin da kake yi. kaga idan kuka kalli malaman arabiya su ne suka mai da kansu munafukai, suke ma Allah ƙarya da sauransu. Ga gaskiya da su gaya musu ne ba su gaya ba, to kaga dai halayyarsu shi ne kuma abin da suke, shi ne munafici, shi ne kuma abin da suke. To kai idan ka kasance kana bin umarnin Allah yadda Allah ke so, kaga halayyarka shi ne abin da kake yi. Kuma kamar ni nan yanzu halayya na shi ne abin da nake. To kun gani Qur'ani na magana, to bari ga Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Dan saboda idan ka zai cikin suratul Isra'il aya na 110, aya na 106 da 110, aya na 106 Allah ya ce wa Qur'anan farakana takrahu ala nas ala al-maqsum wa nazzalnahu tanzila. Yace Qur'ani ne mun raba shi kashi domin sai karanta mutane, wa nazzalnahu tanzila mun saukar shi saukarwa. To kaga Allah ya ce mun raba Qur'ani kashi to yanzu da bari kashi na wannan sai raba Qur'ani. Kaga idan ka zai cikin suratul Isra'il aya na 110 yace wala qul huwallahu ahad ar-rahman ayyama tanawwala qul asma'ul lahi al-husna wala tajal bi salatika wala tuqafil biha wabtagi bayna zalika sabila. Yace ka kira Allah ko kira Rahman ko suna ka kira shi daddai ne, shine mai suna masu kyau. Sai doka na farko Allah ya ce wala tajal salatika, kada ka bayyana salaka. Kaga ma'ana kada ku bayyana salaka, kaga wannan shine farai da cewa doka na biyu ce wala tuqafil biha, kada ka bayyana salaka, ma'ana kada ku bayyana salaka. Kaga wannan shine farai na biyu daga cikin Qur'ani. Doka na ku sai ce to wabtagi bayna zalika sabila, amma kuma hanya tsakankana kaga ka ba hanya tsakankana, ma'ana kuma hanya tsakankana kana wannan shi ne farai na ku da charfa. To kun gani ko to yanzu da bar ku gani, idan muka zo ido inda za ku gane cewa Qur'ani na magana abin da ke fara yanzu. Idan muka zo ido kaga leban ka na sama da ido wannan shi ne farai ɗaya da charfa ne, leban ka na ƙasa ido wannan shi ne farai ɗaya da charfa ne, kyafta idan nan da kake gani wannan shi ne farai na ku da charfa ne, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar Allah da ke amfani da shi muke kyafta idan muke gani. To
kyafta idan nan da kuke yi ba abin da ke faruwa yanzu nan bane, abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan, ko gani da kuke da idan ku ba abin da ke faruwa yanzu nan bane, abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan. Haka nan idan muka zo baki, leban ka na sama na baki da haƙorin ka na sama na baki, wannan shine barayi da sharkwani. Leban ka na sama na baki da haƙorin ka na kasar baki, wannan shine barayi da sharkwani. Magana da kake da baki kana kake ci abinci din nan, wannan shine barayi da sharkwani, wannan shine hanya tsakanin ka, wannan shine hanya Allah. To su da hanya Allah kuma shine barayi mafi kyau da sharkwani. To maganan nan da kuke da bakin ku ba abin da ke faruwa yanzu na bane, abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka alƙur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan. Ko cin abinci da kuke da bakin ku ba abin da ke faruwa yanzu da bane, abin da ke faruwa yanzu da ne. Saboda haka alƙur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu da. Shakan nan fashi da kuke da hanci ku abin da ke faruwa yanzu da ne. Ji da kuke da kunnan ku abin da ke faruwa yanzu da ne. Aikace da kuke da hannun ku abin da ke faruwa yanzu da ne. Haka nan kuma tafiya da kuke da kaman ku abin da ke faruwa yanzu da ne. Gudu da kuke da kaman ku abin da ke faruwa yanzu, tsuntsu da ke tashi da fuka-fukai guda biyu abin da ke faruwa yanzu da ne. Saboda haka alƙur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu da. To halayyar Ka'aba shi da halayyar musulman zamani inda ke bayan haka rabe da ƙarshe. Saboda haka halayyanka shi ne kuma abin da kake yi. Idan ka kasance a duk inda kake a duniyar nan yanzu nan, halayyanka shi ne abin da kake yi, shi ne abin da za ka samu kake yi a daidai lokacin nan. Qur'an na magana abin da ke faruwa yanzu duk inda kake, halayyanka shi ne abin da za ka samu kanka kake yi, abin da kake yi a daidai lokacin nan. Kaga halayya na shi ne kuma abin da nake. Idan kasance kun ga ko idan kasance munafiki, halayyanka shi ne abin da za ka samu kake yi. Idan ka kasance mai bin umarnin Allah, halayyanka shi ne abin da za ka samu kake. Haka nan kuma wannan kuma shi ne wannan masu neman istihara. Kaga da ilimi da ke baya halayyar Ka'aba shine halayyar musulman zamani, ilimi da ke baya karbe da karshe. Kaga masu neman yin sahara a je wajen malami ya je ta faman buga kasa da sauransu, to shi yana istihara da sauransu. To wannan ba sai kun wahala da kanku. Allah ya faɗi a cikin cikin Qur'ani yace cikin suratul An'am aya na 38 yace ma min dabatin fil ardi wala ta'ir yatiru fi janahihi illa amsalukum ma faratna fil kitabi min shay thumma ila rabbikum shay. Yace ba wani abu mai rai mai tafiya, duk wani abu mai rai mai tafiya ko tsuntsu mai fuka-fukai guda biyu ta aji a sama ba komai bane illa face al'umma ne kaman ku. Duk wani abu mai fuka-fukai guda biyu ta aji a sama ba komai bane illa face al'umma ne kaman duk yace tsuntsu mai fuka-fukai guda biyu ta aji a sama ba komai bane illa face al'umma kaman ku. Summa ila rabbikum shar misala kuma wurin Allah yace illa umman afsalukum ma farratna fil kitab min shay sun bai larku ce ban ba komai ba waje alƙwari kuma wurin Allah ne za ta tara. Ma'ana komai da komai na cikin alƙwari. To sai sai ku tashi ku je wajen malaman zaure ku je kuna wai neman istihara a buga muku kasa da sauransu. Ba sai kun wala da kanku. Istihara idan duk wani abu da ka juya da zaran ka dauki niyya a zuciyanka kace zaka yi wani abu, a daidai lokacin da ka ɗauki niyya lokacin nan Allah zai ansa ka. Da saboda Allah ya faɗa cikin suratul Baqara aya na 187 yace inni qaribun ujibu da'watad da'i za da ina kusa kuma ina ansa kiran duk wanda ya kira ni. Bal yastajibu li wali da Allah ya shi. To kuma ko to daidai lokacin da kana ɗaukar niyya kace zaka yi istihara ko zaka nemi istihara na wani abu ko kana neman wani abu, neman sanin wani abu, to duk inda ka juya kana juyawa duk wani abu da ka gani, wannan shine fassarar istihara abu da kake nema. Baran fara mu yi magana da wuta. Idan ka juya ka kalla wuta, kana kallon wuta, idan wutan da ka kalla yana kamawa sosai, to abun nan da kake nema za ka same shi ba tare da wani matsala ba. Idan ko ka juya ka kalla wutan nan, kaga wutan da hayaki ne, yana nan tare da hayaki, irin hayaki farar hayaki haka nan yana tafi da farar hayaki, to wannan abun nan da kake nema za ka same shi, amma za ka sha wahala kika same shi. Ku ka gani? To halayyan wuta da ka kalla din nan
shi ne wato shi ne fassaran abin da kake nema, fassaran istihara da kake nema. Duk wani abu da ka juya ka kalla ko wani abu iska ya dauko da abu a gaban ka, to halayyar abun nan da iska ne ya dauko ko wannan wutar da ke kama ko wani abu da ka gani din nan shine fassaran istihara da kake nema, fassaran abun da kake nema, bayan da kake nema. Kaga ba sai ka jojin ba sai kun jojin malaman zauri kuna wahalar kanku wannan ke game da masu istihara. To wannan ilimi da ke baya halayya ka ba shi da halayya musamman zamani bai da ƙarshe. Ka gani ke halayyar dabbobi shi ne abin da za ka tara suke yi, halayyar tsuntsaye shi ne abin da za ka tara suke. Haka nan kuma idan muka zo kan halayyar abin da muka kera, halayyar moto, halayyar mu fara daga halayyar mashin, shi ne abin da za ka tara da mashin ɗin ke. Idan mashin ɗin nan ya kasance mai lafiya ne, to kaga halayyar mashin ɗin shi ne wato zaka mashin ɗin zai kasance da ƙarfi kuma zai maka aiki ba tare da ya wahala da kai ba. To kaga halayyar wannan mashin ɗin da kai tukawa lafiyayyen nan shi ne abin da zaka tada ke. Halayyar moto to bai haka nan kafin zo ka moto, idan mashin ɗin ne ya kasance tsoho ne wanda ya tsohuwa, to kaga idan kana tuka mashin da zaka wahala, zai wahala da kai, zai bata maka lokacin sauransu. To kaga ne halayyar wannan mashin din shi ne abin da zaka tada mashin dake. Haka nan kuma idan muka zo kan moto, idan moto da kake tukawa ya kasance moto lafiyayye ne, to kaga halayyar wannan moto shi ne abin da zaka tada ke. Ma'ana zaka tuka motar nan zaka tuka shi ba tare da wahala ba, za ka kawai kana tuka shi ba matsala ko. Kaga halayyar moto nan shi ne abin da zaka tada ke. Haka nan kuma idan mota ya kasance tsoho ne, ya tsuwa da sauransu, to kaga idan kana tuka mota zaka wahala, zai wahala da kai da sauransu. To kaga halayyar wannan moto shi ne abin da zaka tada wannan mota ke. To saboda haka kai da kake duk a inda kake, Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu da duk abin da nake bayani abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka duk inda kake halayyanka shi ne abin da za ka tarar da kake yi a daidai lokacin yanzu a inda kake. Saboda Qur'an na magana abin da ke faruwa yanzu. Ilimi da ke bayan haka nan baya da ƙarshe. Saboda haka wannan gargaɗi ne ga musulman duniya gaba ɗaya. Ka'aba, kaya da za ku rufe Ka'aba shi shine kore don saboda waɗanda za shiga aljanna kaya kore za su, wanda suka zaɓi maka su ashabul yamin tun daga nan duniya, wanda suke hannun dama, wanda za su shiga aljanna kaya kore, a cikin aljanna kaya kore za su. Saboda haka kaya kore a ku rufe Ka'aba da shi. Idan Allah ya so komai zai tafi daidai. Saboda haka na ganin inda zan tsaya ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.